To fa wata sabuwa yanzu gwamnan Borno ya sa an kama Aminu J Town akan abin da babu ruwan shi. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya dai muka kawo muku labarin Aminu J Town inda ya fito ya caccaki gwamnan Borno. To irin wannan caccaka da ya ma gwamnan Borno lalle wannan abu bai mishi daɗi ba, domin dai wannan bidiyo da Aminu J Town ya saka kwanakin baya ya karaɗe kafafen sada zumunta. Kun san kuma ko da wani lokaci 'yan sandan Najeriya suna nan suna bin diddigi, duk inda talaka ya wani ɗan kuskure kaɗan lalle za a ɗauki wannan faifan bidiyo a kai ma gwamnati domin a tabbatar da an kamo wannan talaka an hukunta shi. To amma kuma idan 'yan ta'addan ƙasar nan ne za su fito su zagi shugaban ƙasa, su zagi gwamna, su zagi shugaban sojoji, su zagi shugaban 'yan sanda, sannan kuma su zagi manya-manyan sarakunan ƙasar nan, su zagi manya-manyan malaman ƙasar nan, sannan kuma su zagi talakawan ƙasar nan, za a ga babu wani mataki da ake ɗauka. To amma matuƙar irin su Aminu J Town 'yan kafafen sada zumunta sun fito sun yi magana, su da ake ganin su ba bakin komai ba, za a ga an ɗauki mummunan mataki a kansu. Idan ba ku manta ba, kwanan nan dai gwamnan jihar Borno ya sa aka rushe wata babbar plaza ta Atom Magira, inda wasu da dama suke ganin rushe wannan plaza kabilanci ne ya jawo kawai aka rushe wannan plaza. Kuma shi ko da wani lokaci mai mulki yana son idan ya hau mulki a ce duk duniya shi kaɗai ne kuma babu kamar shi, kuma bai buƙatar a ce wani ya ƙara hawa wannan mulki in ba shi ba. Haka kuma shi ma mai kuɗi za a ga duk irin matakin da ya taka na kuɗi yana son a ce duk duniya shi kaɗai ne babu kamar shi, kuma ba za a taɓa samun wani kamar shi ba. Kuma duk inda ya ga wani ɗan kasuwa yana yunƙurin ya kamo shi kuɗi, to zai fi haɗa kai da gwamnati ko 'yan ta'adda ya tabbatar da an kashe wannan mai kuɗi ɗan uwan shi domin kada fa ya same shi. Haka mutanenmu suke, duk irin matsayin da mutum ya hau a duniya to bai buƙatar a ce an samu wani mutum ɗan uwan shi ya hau irin wannan matsayi. Abin da ya kamata ku lura a nan da shi shine, idan matsayin da ka hau kai, idan da a ce ba a samu wani ya hau, to kai kanka da ba ka samu ka hau wannan matsayin ba. Kuma kamar yadda Bahaushe yake cewa dole ai sai da mai koyo sannan kuma ake samun gwani. Idan kuma an ce yau babu mai koyo to lalle ku tabbatar gwani zai iya ƙarewa. To amma haka mutanenmu muke ciki da wannan hali, lalle mugunta ta yi yawa ga wajen mutanenmu. Yau sai ka ga mutum aiki zai ɗauke ka a kamfanin shi, ka riƙe mishi gaskiya, baka taɓa zaluntar shi ko kobo ba. To amma da zaran ya ga alamun cewar kai ma yanzu ka fara samun arziki, kuma kana ƙoƙarin za ka samu nasara kai ma ka zama mai kuɗi, sai ka ga ya kore ka a wannan kamfani, inda zai maƙala maka sharri ya ce lalle yana zargin cewar kana sata mashi dukiya, kuma kai alhali ka san ba ka sata mashi dukiya. Wani lokaci ma in ya kore ka ya haɗa ka da 'yan sanda a kama ka a tuhume ka abin da kake da shi ma a ƙwace, wani lokaci kuma a miƙa ka gidan yari. Duk irin wannan yana faruwa. Kuma wani lokaci daga wannan kora ne sai ka ga idan ya kore ka, maimakon a ce arzikinka ya yi ƙasa sai ka kuma arzikinka ya yi sama. Abin da yake tsoro dai kar ka zama babban mai kuɗi, to a ƙarshe kuma sai ka zo ka zama babban mai kuɗi kuma har ka zo ka fi shi, domin duk abin da Allah ya riga ya tsara to babu wanda ya isa ya tuge shi, domin yana da kaɗan daga cikin ikon Allah. Sai ka ga tun da aka haife ka, ka zo ka shekara 100 a duniya baka taɓa mallakar fili ba, ƙila a gidan haya kake ko kuma ƙila hayan ma baka iya biya, sai dai a gidan taimako a nan za ka samu ka kammala rayuwarka. To amma sai ya ga jikanka ko ɗan jikanka ya zo ya zama shahararren mai kuɗi a ƙasa, ko kuma duk duniya ma a ce babu kamar shi ɓangaren kuɗi. Wannan kaga haka Allah ya ga dama, kuma kai baka isa ka hana haka ba. To amma mutanenmu lalle sukan yi yunƙurin su tabbatar da cewar lalle sun hana haka. Duk wani mutum da ke tasowa sai ka ga ana ƙoƙari a danƙwafe shi, kuma da dama yanzu mutane kaga ba su son gaskiya, musamman masu kuɗi kuma da masu mulki. Domin yau duk abin da za ka yi da mai kuɗi ko mai mulki, to kar ka sake ka mishi wa'azi ko ka gaya mishi gaskiya cewar fa Allah ya ce annabi ya ce. Lalle idan ka gaya mishi haka za ku saba, musamman ko mai mulki ka gaya mishi cewar lalle fa za a mutu, to lalle fa idan kana gaya mishi irin wannan kalamai lalle za ku samu saɓani. A yau ƙasar nan idan dai mutum na da kuɗi ko kuma akwai mulki hannun shi, kana so ka mishi magana da zai fahimta wadda za ku daidaita kuma ku tafi tare, ku tashi tare, ku tsira tare, to shine fa lalle ka dinga zuga shi akan ƙarya. Duk abin da ya ba daidai ba kai ka fito ka ce ya yi daidai. To matuƙar kana yin irin wannan, to lalle masu kuɗin ƙasar nan ko nawa suka tara za su iya ɗiba su baka, sannan ko masu mulkin ƙasar nan ko nawa suka tara za su iya ɗiba su baka. Amma in dai har za ka fito ka irin na Aminu J Town, ka fito a kafafen sada zumunta, idan sun yi kuskure ka gaya musu wannan abin da suka yi kuskure ne, ba daidai ne ba, ya kamata su gyara. To lalle ko kai ne ka fi kowa karatu yanzu a ƙasar nan a ɓangaren addinin musulunci ko a ɓangaren boko, to lalle wayannan shugabanni za su iya ka haɗa kai da sojoji ko 'yan sanda a kama ka a harbe ka ko kuma kai ka gidan yari a ɗaure ka.
idan ba ku manta ba irin wannan a kwanakin ba ya faru inda kama wani babban farfesa dan ya fito ya faɗi gaskiya akan gwamnatin ƙasa inda kama shi aka kai shi gidan yari kuma shi wannan farfesa kowa ya san babban ɗan gwagwarmaya ne tare da shi da Hajiya Naja'atu da kuma wannan barista Salman Dalan an san lalle suna kokarin yin wajen gwagwarmaya to amma aka kama wannan mutum aka daure shi wanda da ƙyar ne daga baya aka samu aka karɓo belin shi kuma daga baya su wa'annan yan gwagwarmaya ita hatta kanta Hajiya Naja'atu inda Nuhu Rubado yace lalle ta fito ta janye irin wa'annan kalaman da ta yi akan shi na cewar shi ne da kanshi ya zo ya faɗi cewar duk ƙasar nan babu wani gwamna da ya fi kowa cin hanci irin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lokacin yana kan gwamna a Lagos to wai dan ta faɗi wayannan kalamai shi ne aka ce lalle ta zo ta janye su idan kuma bata janye su ba za a ɗauki matakin shari'a akan ta kuma za a maka ta kotu inda Hajiya Naja'atu ta fito ta ce ita lalle wayannan kalamai fa ba za ta janye su ba kuma duk ƙasar nan babu wani wanda take jin tsoro tun daga kan shugaban ƙasa abin da ya sama idan akwai to lalle ba ta jin tsoron kowa idan kuma kotu ne ta ce wannan kotu ai gidanta ne ofishin 'yan sanda gidanta ne 'yan sanda ma 'yan uwanta ne sojoji 'yan uwanta ne ba wani wanda take shakka tunda dai gaskiya ne ita dole sai sun zo sun faɗa kuma ta ce kalama ai abin da ake fi kenan yanzu a ƙasar nan duk wanda ya fito zai adalci ko zai faɗi gaskiya sai ka ga an haɗa shi da jami'an tsaro sun kama shi an tura shi gidan yari inda ta ce ai da irin wa'annan kama-kaman da ake da suna sa a daina faɗar gaskiya to da su kansu ma ba a haife su ba to don haka ita wannan kalamai ba za ta janye ba inda dai to ta yi taurin kai to amma dai har yanzu Nuhu Rubado bai ɗauki wani mataki akan wannan mata ba lalle ba mu ji an ce ya sa 'yan sanda sun kama ta ba kuma lalle ba mu ji an ce ya maka ta kotu ba shin ko yayi hakuri ne ko dai tana nan tana ƙasa to ba mu san abin da ke faruwa ba yanzu shiru dai da irin wannan magana kuma idan ba ku manta ba irin wannan ya taɓa faruwa da wata budurwa a jihar Sokoto mai suna Hamdiya Siri Sharifai ita ma inda ta fito a wancan lokacin ta gaya ma gwamnan Sokoto gaskiya irin wulakancin da ake zuwa ake wa mutanen Sokoto inda ake kama mata ana yi musu fyaɗe a gaban iyayensu su kuma maza akan kama su a yi musu yankan rago wasu kuma akan ɗebe su a tafi da su daji inda za a buƙaci miliyoyin kuɗin fansa idan kuma ba da kuɗin fansa ba take yanke a mutum yankan rago sannan kuma a jefar da gawansa kuma a jihar Sokoto idan ba ku manta ba akwai wani babban basarake shi ma wanda irin wannan ta faru da shi lokacin ya je taro ya dawo inda ya biyo kan hanya inda yan bindiga suka tare shi suka yi harbe-harbe tare da waɗanda suke gadin shi haka aka sace wannan basarake inda aka tafi da shi daji shi ma sai dai kimanin sati 3 a hannun wannan yan bindiga sannan suka buƙaci a ba su kuɗi miliyoyin kuɗi sannan kuma a ba su mashina to a wannan lokacin iyalansa suka shiga suka fita suka ce lalle ba su da wannan kuɗi amma suka kai kokensu wajen sarkin musulmi sannan kuma suka kai kokensu wajen gwamna da duk wani wanda ya kamata su kai koke a wurin shi haka waɗannan mutane suka je suka kai koke inda gwamnan jihar Sokoto ya ce lalle su yi hakuri wannan kuɗi za a ɗauka a kai ma 'yan bindiga ko kuma duk wata hanya da ya bi a karɓo mahaifinsu za su bi su karɓo wannan mahaifi nasu to amma gwamnan Sokoto a wancan lokacin lalle ba a kai wannan kuɗi akan kari ba sannan kuma ba a je aka karɓo shi da ƙarfin tsaya ba to daga baya 'yan bindiga inda suka saki wani faifan bidiyo akan wannan basarake ana dukan shi kullum ana dukan shi da shi da 'ya'yan shi inda aka ce lalle daga yau zuwa kwana 3 idan ba a kawo wannan kuɗin fansa da aka bukata ba da mashina to lalle fa za a kashe wannan basarake to abin da ya faru kenan har wannan kwana 3 suka cika ba kai wannan kuɗaɗe ba aka kama wannan basarake a kashe kuma kowa yana ji yana gani wannan labari ne fitacce ya yi popular ƙasar nan kowa ya san an yi haka ko ba ɗauki wani mataki akan wayannan 'yan ta'adda ba duk kuma kowa ya ga irin abubuwan da suke faruwa kuma rashin mutunci da wulakanci da 'yan ta'adda suke wa mutane ƙasar nan lalle an san yana da matukar yawa kuma alhalin wannan mulki da muke mulki ne na demokaradiyya wanda dama a doka kana da dama ka fito ka faɗi 'yancin bakinka to amma yanzu a ƙasar nan ana kokari a ce an tabbatar da an hana wannan a rubuce a kundin doka akwai shi to amma a baki idan ka zo ka aiwatar fa sai ka ga abin ba haka yake ba da ka zo ka faɗa sai ka ga an zo an cafke ka an wulakanta ka wani lokaci idan aka kama kama wajen duka ofishin 'yan sanda wani lokaci ana za a iya kashe ka wani lokaci kuma an kama ka za a tura a kotu ne a daure ka amma manta da kai kuma irin wannan zalunci an taba ma wani yaro lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari inda matar Buhari ta sa aka kama wani yaro dan ya faɗi cewa lalle an ci kuɗin talakawa a ƙasar nan inda ta sa aka kama wannan yaro aka yi mishi dukan ɗaya a wancan lokacin ta suma kashe gidan yaro a manta da shi ne to amma ikon Allah sai wani ƙanin baban shi ya fito ya faɗi wannan magana a kafafen
sada zumunta inda jama'a suka ca akan wannan mata inda aka dinga daginta ana la'antarta ana cewa ya za a ce a matsayinta na matar shugaban ƙasa wanda ganin ta yi idan ta ga za cutar da yaro irin wannan ita ya kamata a ce ta shiga ta fita ta hana cutarwa, amma kuma sai a waye gari a ce ita ta shiga wannan harka na cutar da mutane inda wasu suka dinga ganin cewa gaskiya girmanta ya faɗi bai kamata ma a ce ta irin wa'innan abubuwa ba. To daga baya wannan mata ta ce ta janye shari'an nan, kaga wannan rashin girma ne. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan kai lakin. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. An kamo Aminu Jetan an kawo shi Borno State. In aka ce yanzu haka Aminu na cikin Borno State, kuna gani me damar? Tuba ya zama wajibi a gare ka malam. Tuba ya zama wajibi a gare ka Aminu Jetan boy. Haka zalika tuba ya zama wajibi ga sauran 'yan media da suka sako bakin su akan wannan al'amari na Atom Magira tare da gwamnan jihar Borno. Haka zalika tuba ya zama wajibi ga 'yan media mu na jihar Borno su ma da suka sanya bakin su akan al'amari da basu san kansa ba na Atom Magira da gwamnan jihar Borno. Idan ku ba gaggauta tuba ba malam, na san kai ka san ma'anan wutan jahannama fiye da duka wanda yasa 'yan gwagwarmaya na arewa gaba daya, dan bazan ce na Maiduguri kadai ba, na arewa gaba daya wallahi banda gwani, kwata banda gwani. Saboda ni ga baki ɗaya na ɗauke su ne mutane wanda ba san darajar kansu ba san ciwon kansu ba, ɗaɗɗe daga cikin su ne. Allah, yanzu kai ka fito kai magana cewa wai mutum yayi bincike akan abin da yake faruwa akan, duk da dai ban yi magana ba, amma tun da ka sa hoto na zan yi magana. Ban yi magana akai ba, amma tun da ka sa hoto na zan yi magana, musamman 'yan gwagwarmaya na Maiduguri. Majawarasun su wallahi a cikin kashi uku wallahi kashi biyu nan duk munafukai ne. A gobe nan za su iya canja rayuwarsu. Kai yanzu kai dan gwagwarmaya, abin da ma yasa ni ban ma damu da 'yan gwagwarmaya na Maiduguri ba, saboda kwata inda suke gwagwarmayar ba nan ya cancanta su yi ba. Su tahi tsitse akan gwagwarmayar Maiduguri, akan akwato hakkin Maiduguri, akwato hakkin talakawan Maiduguri da azzaliman gwamnonin nan da shugabannin sarakunan nan na Maiduguri wanda suka dauki shekara 15 suna cin amanar dangin su da yan uwansu. Ya kamata anan ku tsaya ku ihu akan wannan abun, amma ku tsaya kuna kama shi yasa banda gwani, banda ma aboki. Wallahi banda aboki, saboda na tabbatar da cewa idan ma na yadda da kai to a gobe zan iya ganin ka inda bai dace in ganka ba. Saboda zunzurutun jahilci da dakikanci da kuma rashin sanin ya kamata da kuma rashin ma ba su san ma me suke yi ba. Kai zai kai dan gwagwarmaya na Maiduguri, har akan gwamnatin Maiduguri ma kai kana da bakin magana, har kana da wani ikon da zaka zo ka yabi gwamnatin Maiduguri. Kai idan kai dan gwagwarmaya ne ka san abin da kake yi, idan kai gwagwarmaya ne ka san abin da kake yi sama da shekara 15 din nan, kai ya kamata ma ka dubi zulum ko ka dubi kashim ko kuma ka dubi wasu suna wasu abubuwa ka yabe su. Wanda dai ba san abin da suke ba, jahilai daga ciki wawaye irin ku, to irin su ne za su yi wannan abubuwa. Amma ni ko kusa ka je ka cire hoto na, ko kusa idan zaka sa 'yan gwagwarmaya na Maiduguri kar ma ka sa ni, saboda ni gwagwarmaya ta ba irin taku bace, tafiya ta ba irin taku bace. Ni tsakanina da ku da nisa fiye da kuke tunani. Ku je can ku yi ta shirman ku, na siyasa, na kaza, na barace na taimako, ku je can ku yi ta yi. Gwagwarmaya ta ni ba irin taku bace, tawa ta bambanta da taku. Kai maza ka je ka cire hoto na, wawa kawai. Kuma zan gaya maka cewa ni gwagwarmaya tafiya ta ba irin taku bace. Ni ga baki ɗaya in dai abun da zai danganci gwamnatin Maiduguri ne, na rantsa da girman Allah ban da wata babbar makiya a duniya nan ba ita ba. Ban da wata nake ganin ta muguwar azzalima, wadda take kashe ƴaƴanta da kanta kuma ta hana kowa ya gane, ta zo kuma ta yi amfani da irin ku ta hana kowa ya gane. Babu kamar ta Maiduguri wallahi, musamman na wannan tafiyar tun daga kan Ali Sharif har Kashim Shatima har uwa uba zulum wanda ya zo ya shiga rigar mutunci yana zalunta mutane. Ku yi magana mana akan kwanciyar hankalin kasar ku. Idan har ba za ku yi na arewa ba, ku ya kamata ma ku tsaya kan kwanciyar hankalin kasar ku mana. Duk dan Maiduguri wanda ya tabbatar da cewa dan cikin Maiduguri ne, na tabbatar da cewa a yanzu haka yana da yan uwan da idan taimako zai ba su in miliyan 100 ya sa a gaba, wallahi sai ta kare wannan kudin, wannan bai kai ga wani ba, saboda zunzurutun wahala da bala'i da yan Maiduguri suke ciki. To ku yi magana akan wannan mana, ku yi magana akan rashin tsaro da yake damun ku mana, wanda ake shigowa har cikin garinku, cikin gidanku, kofar gidanku a zo a yi sata da sunan cewa babu Boko Haram. Ku yi magana akan wannan mana, ku yi magana akan a ba area ku lafiya, ko kuma me yasa sama da shekara 15 ake kashe danginku da ƴan uwanku da ƙauyukanku. Ku yi magana akan wannan mana. Me yasa ba a yi a Kano? Me yasa ba a yi a sauran mutanen da suke da haɗin kai kuma suke son junansu?
me yasa aka zo aka rufe ku, ake amfani da ku, ake zaluntar kanku da kanku kuma kun ki ku gane sai akan wani atoma? To shi atoma ma wallahi ya fi karfin su ne, na rantse da girman Allah inda bai fi karfin su ba wallahi kashe shi za su yi, wallahi buɗe masa wuta za su yi su kashe shi, ba wai su rushe masa filazarsa ba. Kuma wannan magana tana dab da faruwa, wallahi idan bai hankali ba wannan atoman ban san sa ba, ban ma san sunansa ba, ban yi magana a kansa ba, saboda dai kawai rushe filazarsa, to wallahi al'azin shi ya tashi tsaye ma a kansa. In dai wa'annan azzaluman gwamnonin ne da wa'annan azzaluman shugabannin nan Maiduguri ne, wallahi idan ba su rusa dukiyarsa ba, idan ba su tashe sa a cikin Maiduguri ba, idan ba su haukatar da shi ba, to za su kashe sa, za su ɗauki bindiga su harbe sa. Mutanen daga su sai su, duk wanda zai yunkuro sai sun ga bayan sa, duk wanda zai yunkuro sai sun yi amfani da mulkin su, sun yi amfani da ikon su, sun yi amfani da sojojin su, da polisuwan su, da komun su. Mutanen da suka haɗa kai da Yahudawa suke kashe kansu, mutanen da suka ɗauki Maiduguri suka rike ta a hannun ta gam suka hana uban kowa ya gane, to mu dai mun gane wallahi. Kuma bakin rai bakin fama sai mun ci gaba da yaki akan ku, ba wai akan rushe plaza nan ba. Ni da tun kafin a rushe plaza ni babban makiyin gwamnatin Maiduguri ne, babban makiyin shugabannin Maiduguri ne, wanda suka rike Maiduguri tun daga 2007 zuwa yanzu Kansas kenan ba. Wallahi banda abokanan gaba in ba wa'annan shugabannin ba, saboda mu mun je mun karanta mun gani kuma an gaya mana su waye shugabannin da suka sa Maiduguri cikin masifa su ne, kuma suka hana uban kowa ya gane, kuma suka juya mutane hankali, ana musu kallon cewa su mutanen kirki ne, duk da dai kowa ya riga ya fara ganewa. Kawai ka zo kana wani magana cewa wai a je ai magana, to shi a tomo mai wallahi ya fi karfin su ne. Irinsa nawa ne suka taso aka danne su, irinsa nawa suka taso aka danne sa. Mutanen da ba su, in ma ana magana kabilanci ne, shi daga cikin gidan nasu ma nawa aka danne, ba ku san su bane ba. Kai kana cikin Maiduguri ma baka san sa ba ku san su waye shugabannin ku ba ku san su waye gwamnonin ku ba ku san su waye beye aqidar su ba, kuma meye aran su ba akan ku. Zaka zo kana ta wani magana cewa aje ai kaza aje ai wannan, shi ya tsaya ma anan. Na rantse da Allah ya hankali da rayuwarsa, nan gaba ma kashe shi za su yi in ba su yi hankali ba. In dai wa'annan munafukan ne, wa'annan azzaliman ne, wa'annan makaryatan ne, wa'annan mayaudaran ne, wa'annan wanda suka shiga rigar mutunci suna kuma zalunci, in dai su ne, to wallahi alazin sai burin su sai an nemi kowa an rasa. In ba dakikanci da jahilci ba, ta ko ta ina, sama da shekara 15, sama da wajen shekara 10 kuna kan mulki, babu wanda ya taba kayar da ku, babu wanda ya taba wannan, kuma masifar da ake bukata babu sauki, babu komai, ta gobe daban ta jibi daban. Kun zo kun yi bake kun hana kowa ya gane. Ka zo kana wani magana kaza, kun zo kun dauko ruso din gidan mutane, an fito an yi magana kun ajiye, kun dauko kaza, an fito an yi magana kun ajiye, matsorata. In an yi shiru kuma a muku kallon mutanen kirki, ka zo kana wani magana cewa kaza. Akwai azzaliman shugabanni ma irin na Maiduguri, akwai macuta wanda suke kashe ƴaƴansu da kansu irin na Maiduguri. Ka yi magana akan Maidugurin ka ta dawo irin na da, ba wai magana wai abin da yake faruwa yanzu ba. In dai irin wannan maganganun za ku yi ta yi, to ba ku shirya area ku ta zauna lafiya ba ku shirya ku canja gwamnatin Maiduguri ba ku shirya ku tona wa azzaliman Maiduguri tona asiri ba ku shirya ku kawo Maiduguri zaman lafiya ba. In dai irin wannan abubuwan za ku yi, dakikai kawai. An kamo Aminu Jetan an kawo shi Borno State. In aka ce yanzu haka Aminu na cikin Borno State, kuna gani me zamar a tunanin ku? Duba ga irin rashin kunya da iskanci da raina manya da zagi mutum mai adalci, mutum wanda ya san damuwan talakawa kamar Professor Babagana Umar Zulum da Aminu Jetan ya zage shi. Kuna gani in an kawo shi me zamar? Babu duka babu zagi fa a Borno fa. In kai dan iska ne, in kai ka baka jin kunya, to abu ɗaya ake yi, za a kai ka prison a baka allo da alkur'ani, idan kai sauka ka fita. Dama duk duniya babu abu mai natsar da mutum, babu abu mai shiryar da mutum kamar karatun alkur'ani. Shi yasa gwamnan Borno tana da wannan wajen, saboda yan iska wanda suka gagari yan garin su, wanda suka gagari yan yankin su, irin su Aminu da sauransu. Shi yasa aka tara allo a cikin prison, aka ajiye Qur'ani, in ka je kana sauka kawai ka fita. Na san Aminu Jetan kam sai ya yi shekara 40 kafin ya sauka, irin yadda kanshi yake a toshe wannan. So fatan mu Aminu Jetan a samu a dauko shi ya zo ya sauka, saboda ya samu daman fahimtar daidai da ba daidai ba. Wato jama'an mu wanda suka fito suna ta magana akan atom, hayya abun yana ban mamaki. Mutum gafa gaskiya yana gani zahiri sai ya je bi hanyar da ba gaskiya ba. Ya Allah ka raba mu da san zuciya.